Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna tsifar fina-finan Kannywood tare da ni Muhammad Ibrahim Yusuf. Kamar yadda aka saba, wannan shiri mai suna tsifar fina-finan Kannywood shiri ne wanda yake yunkurin zaƙulo abubuwa waɗanda ya zamto cewa kurakurai ne ko kuma an yi su ba daidai da yadda mutane suke tsammanin cewa abin ya kamata ya kasance ba, wanda kuma shirin ya saba gayyato waɗanda suke yin fashin baki ko kuma a tattauna da su a ji ra'ayoyinsa bisa wannan abubuwan da masu kallo suke kallon cewa shin ba daidai ba ne, tamkar an yi kitso da kwarkwata ne. A yau shirin namu ya yi katarin ganawa da wani mashahurin malami wanda yake yawan bibiyar fina-finai na nan gida Najeriya da kuma na kasashen ƙetare. Mune maka barka da zuwa. Yawwa, barka. Kamar kowane lokaci shirin namu ya ɗauko wani fim wanda kamfanin MD Films Nigeria Limited suka gabatar, wanda Abba Sadau ya shirya, labari da tsarawa Hassan Torangiwa, wanda kuma ya bada umarnin shirin Yunusa Ma'azu, wato shiri mai suna Abdulmajid. Babban bakonmu zai faɗi sunan shi sannan kuma sai mu shiga cikin shirin gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu kallon mu. Ni dai sunana Sunusi Suleiman Gama. To masha Allah. To Malam Sunusi Suleiman Gama, ka dai ga fim ɗin Abdulmajid yadda ya kasance. Gaskiya. Kaga an yi na ɗaya da na biyu wanda ya samu bada umarnin Yunusa Ma'azu. Gaskiya. To ya kake gani, akwai dai wani kuskure wanda gaskiya babban kuskure ne a duniyar musulmai gaba ɗaya, da wuya ka ji wanda in an ce mai sunan shi Abdulmajid amma ka ji ana ce mai Majid. Malamai suna jan hankali sosai a daina wannan magana. Gaskiya ne wannan confirm, gaskiya haka ne, wannan abin kuskure ne. Saboda duk wanda ake fara sunan shi daga irin Abdulrazak, Abdulmumin, Abdulwahab, Abdulmajid, duk ba a so a kirawo karshen sunan, sai dai kawai ana so idan Abdul iya Abdul din za a ce, so za a iya kiran iya Abdul din. Idan ba za a iya kiran sunan gabaki ɗaya ba, a ce Abdul kaza, kamar shi a fim din da aka same suna Abdulmajid. So at least dai ya kamata a ce a matsayin mu na musulmai, kuma a wannan fim din na Hausa ne, Hausa Fulani ko ce mu Hausawa, mun san cewa yawanci al'adarmu tana tafiya ne kankan ko kuma ce tana bin tsarin addini ne. To kaga bai kamata kenan a kira wannan fim da Abdulmajid ba, kuma a zo a ringa kiran da shi jarumin wanda kamar ɗaya daga cikin a jaruman fim da suna Majid. Tunda kaga babu wani waje da aka kira shi da suna Abdulmajid, sai dai Majid gaskiya. To shikenan, mu dama kullum burin mu a samu gyara a ciki, dan domin so muke maga wannan masana'anta ta Kannywood tana kan ko kuma ka faɗa da sauran masana'antun shirya fina-finai na duniya. Insha Allah, kuma ka gan ana ɗin irin wannan gyararrakin a yi haƙuri a gyara kayan kan jawo sahabi ya zama sauke maraba ba. In mutum ya ce ka gyara yana so ne ka ci gaba. Kamar akwai waɗansu su ma 'yan kurakurai waɗanda bai kamata a same su ban kan lura, kamar cewa akwai wajen saita magana, za ka ga an samu maganar ba ta saituwa, ko ka jo wajen shu yana irin ɗaukar da tana ta shu. Gaskiya ne, wannan za ka ga yawanci a fim za ga ana amfani da wato abin da ake kira boom ne, wato shi za ka ga ana sakala shi ta sama, za ka sakala shi sama ba za ka gan shi ba, za ka yawwa. So sautari za ka ga an je gurin da ko kuma an ɗauki, normally kuma za ga wasu kyamarori ne suke amfani da su. So wata kyamarar in an seta wannan jarumi, wannan a seta wannan ya magana, in dai har ba a samu abin da ake an samu daidaiton wato shi a maganar ba. To kana tunanin wannan rashin ƙwarewa ne na editocin ko kuma a'a me yake ka haka? Kasancewa shi dan adam ajizi ne a kodayaushe, tare yake bai cika goma ba. Duk yadda ka kai ga iya bakin kokarin ka, zaka ga akwai yan kusakuran da ba su taka kara sun kare. Sannan ga wata matsala ita ma, an samu disashewar hoto kamar yadda kake gani haka lokacin da shi kanshi Abdulmajid ya shigo, yayin da yake yunkurin wannan abin nan dai, kuma hoto ma har ya dan yi rawa, zaka gani. Shi ne ake kira wannan kuma focus. A duk kyamara ana focusin din mutum. Misali yanzu akwai irin yadda zaka ga idan tunani za a tafi, ko kuma a'a su ma mutum yayi
ai ka san in ya dan fara bude da su za ka ga ganin mutum dusu so ita da ta fadin nan to ai ba a ce mana su ma ta yi ba kuma ba a nuna mana cewa kallon shi take yi ba, balantana mu san cewa kallon nata ne yake tafiya a haka take ganin shi. Kaga ba tunda ba a yi haka ba da kamar a ce an nuno idanta yana dan farfarko ya dan bude dan so tana kallon shi, so nan zai nuna mana cewa amma kaga ai nuno aka yi ya shigo ko kamar da Allah aka yi yawa ya shigo da ya shigo sai yayi dusu a gashi na kamar da masu yayi dusu wannan duk dai a kamar da rage maka yana ɗaya daga cikin kusakuran da ake samu a wajen sannan kuma akwai wani lokaci a minti na 29 da sakan 37 an ga gimtawar wani abu a yayin lokacin da shi dakta da kuma shi Abdulmajid suke magana gaskiya to me ka giftawa wani abu haka kamar hannu kamar ba hannu ba wannan kaga ka duba da magana da suke magana ce ta sirri gaskiya ne to da yake kaga kamar yadda muke gani mu a harin da muke gani muna ganin kamar su biyu ne suke magana su, amma a zahirance za mu ga akwai mutane da yawa a gurin da ake daukan shooting film ake daukan wato to me kawo shigowa wannan abu shi ma gaskiya kuskure ne saboda abin da har kullum muke so mu nuna shi ne idan wannan fim za a samu kuskure wancan a samu kuskure wancan za a samu in dai har za a ringa faɗa to a hankali na san za a ringa tsayawa a duba a tace a ƙara tacewa har a zakulo irin wannan ƙananan kusakuran sai kuma a ringa gyarawa. To Allah dai ba su ikon gyarawa. Sannan kuma akwai wani abu da yake ban mamaki za ka iya tunawa in ka kalla za ka ga cewa lokacin da shi Kamal bayan ita wannan ƙawar Hasina ta faɗa mata cewa ai ta jeje duk yadda za a yi binciki Kamal ko ba haka ba to in ka lura cewa yadda suka taho din nan a gaskiya idan ni ne na taho ina neman wani naga motar shi na san shi kuma kamar irin neman da shi Kamal yake yi ma Abdulmajid bai kamata a ce ya ki bin bayan shi a mota ba ya tafi gidan shi ba idan ka duba anan akwai wani abu da ya faru a wurin saboda da ya taho yana neman shi ya riga kuma ya fito ba shi bane daktar ne ya fito za su je suka yi wannan wanda suka sa a cikin aka ga bai tantance kowa a motar ba so da ya tafi duk kika mun gare motar shi motar wato Abdulmajid ce so shi kuma Kamal ya riga ya taho so da ya dan wuce sai da ya mai fitila haka to kaga ya tabbatar shi din ne ke ko ma dai ya yawa tunda me idan da ya san ba shi bane kamata ya tunda ina neman ka urgent kuma na san kai kadai ne a cikin gidan nan so kamata ya indika shine ne ma abin nan so amma kuma akwai wani abu kuma ai kamar yadda na faɗa yanzu shi kaɗai ne ba shi kaɗai bane saboda akwai kanin shi so abinda ba mu sani ba shine kanin nasa yana hawa mota to ai ba ta nuno kanin nashi ma hawa mota ba shine ai ba mu sani gaskiya ne wannan akwai duba a shi yawa a matsayina na wanda ne nake neman mutum saboda ana yunkurin cewa lalle abinda suka yi yunkurin kasantuwar laule ne sai an kai yarinya har ga asibiti gaskiya ne in ka fahimci yadda abin shi ya kasance haka ne gaskiya yawa sannan kuma sai akan ya kake ganin shigar likita in kai duba da irin yanayin likita yake shiga shin haka likita yake shiga kamar zai je can ba gaskiya kaga wannan shiga dai kamar yadda muka sani dan duk wanda ya kalla yanzu na ka ce wannan shigar suwaye zai ce wannan ta wato lauyoyi ne ko ce barista za ga su suke sa irin wannan rigar suke dan irin wannan shigar ko ba haka ba don kaga lokacin da muke kallon shirin ma wani ce min wannan wai lauya ne yawa so saboda ya ga abin da ya faru yawa likita zai zo kamata zai yi corporate shiga haka da court da wai amma me akwai irin yanayin da zaka ga kana ganin mutum gaga barista ne wannan kuma in ma likitan ya shiga zaka gane likita to ya kake ganin cewa me yasa to kana ganin cewa su din ne ba sa so su rika ɗebo kayan wanda ya kamata a bashi ya sa kamar likita ga irin kayan da ya kamata ya sa yawanci zaka ga a fim wasu kuɗi ne ba sa so su kashe sannan kuma tsayawa ne a duba ya danganta ka san duk fim da aka kashe kuɗi zaka ga me ya dan fi kayatarwa so wasu fim din ba za a kashe kuɗi ba sai kuma a ce ai kamar irin wanda suke kalla ana kamar mu maybe kamar za a ce yawa ba wai mutane bane wanda za su tsaya su bincike ko su tsaya su lura da su ba su san ana kallon su ana ganin ana bibiyar su ana ganin abin da suke yi ba so kowa zai shigo in ya shigo kuma yayi in yi kuma sai ya fitar ba tare da an tsaya sun zauna su da suka yi abin sun zauna sun ga abin ya kamata ko bai kamata ba a samo masana wanda suka san wannan harkar idan ina so harkar kotu kamata in je samu masana wanda suka san harkar yawa idan harkar banki ne in a cikin fili na akwai wani harkar kamata in je samu yadda ake ko banki yawa so haka ya kamata a ringa yi ba wai kawai dan na san cewa likita yana sa coat ko in je samu coach irin coat da kuma rigar ciki sa ba domin samun sababbin shirye-shiryenmu ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin
za ta sanar da ku.